aikin nan ko wahala ne da shi wallahi mutum ya dage ne shi to ai dole sai ana hakuri ya kai tun na jama lokacin yadda na sha kafin na iya dinki sai ka yi mamaki ni kai da ga wannan dinkin naka gaba ɗaya assalamu alaikum wa rahmatullah barka da yin lafiya wallahi wani yaro ne da ni mai koka kuma ba sallah ina so a taimaka mu a dinka mun saboda wallahi yaron nan ba ya masa wani matsala kawai yan wannan suna ta kuka suna ta wannan ni da taimaka mun da Allah taimaka mun gobe nake so taimaka mun taimaka mun ba ka da matsala nagode a ba mu da sai an jima kai uga gaskiya gwaramar da kake hada a shagon nan ta yi yawa kai wallahi bari kawai wannan kayan da je sa bayan gurin kayan nan je ba su cikin ajiya haba uga ka duba fa nan fa wannan wanda ya kawo na mata sojan nan ka ce mar gobe zo ya karba ga shi ma wancan yawo ka ce gobe zo ya karba shi ma wannan ka ce mar gobe kawai ka rabu da ni ina ruwana da wani matar soja ba ma ta ki kamce ba ruwana kawai rabu da ni ba wani abu da ba wani abu rabu da ni Oga ka gan shi nan wannan ne na mutumin na wallahi tallahi ya biya a domin da dan Allah ka rabu da ni dan Allah ka rabu da ni ni ne wannan yana abin ka ban wai nasu ni da kai waye ogan nan ne ka da mene da kinki kaga in ba siyo min da ne a waje wannan abun naka ya ishe ni Oga ta ba ba ka siyo min da ne Oga mutum shi wannan ka san a je ka siyo min da ne ka dawo kenan mutane wala in mun cika alƙawari ya wacce suke ba ma cika an kya cika ne Assalamu alaikum Oga wannan mai dinkin da ya karba da ya kawo jiyan nan ya ce zai dawo yau din nan wallahi gashi nan na gani ka san da bai a boye idan ya baka ce mai wana Oga boye ka idan ya baka ce mai wana ta bi kenan wallahi idan ya baka ce mai wana idan ya baka ce mai wana alaikum wa rahmatullah amin alaikum salam sai ba sai ba Allah ne ya kawo Allah ya lafiya sana alhamdulillah ya aiki ya ayyukan namu lafiya wallahi ka dawo kenan sai Allah ina wannan naka sai kuma wallahi Oga baya na ya dai wata yar tafiya ne kuma muke ya koyi da shi yau yau ɗin nan kara kuma yaron ga can yana cikin kuka to yanzu ya dai ya da lamarin ya faru wallahi ya tafi idan lamarin ne ya hankali shikenan ka ce mai na zo amma idan zai ga tafiya ya ga tafiya da kafafunsa shikenan da wait masu kallon mu kar ku manta ku wuce ku yi haƙuri ku danna mana subscribing za ku ga ya nuno alamar ja da ka taɓa jan ya wuce sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu ku neme mu a YouTube channel ɗinmu mai suna ASD Kan TV mun gode I love you masoya.